Rodo koli na ganai ta tabbata wani da ya kamta karkiya sauran yi ta uban ta maki wani zan maza sabon yi ta da ya fi da bango da jawa na barban koli ba da ka sayyana man ba ya da ya zuwa ya garin zan duwa ya ka da na duwa ya ba da na kiri ta ba ta maki wani zan maza sabon yi ta da ya fi da bango da jawa na barban koli ba da ka sayyana man ba ta ba da ya zuwa ya garin zan duwa ya ka da na duwa ya uban ta maki wani zan maza sabon yi ta da ya fi da bango da wani bai ba komi ba daga sayyana man ba ta wani da ya zuwa ya kayan tuntuwa ya kaga na tsaya ina da nau ya ba na kuna buka ina yin fada sai ya ce su turki su kai su tsaya masu biya wani kunya suka yi ɗarin bana. Ga wani albishin na musamman ga ɗimbin mutanen da ke ajiye da tsofaffin kasusuwa na kallo da kuma na saurare. Kamfanin Gobarau TV ya siyo sabbin injina na musamman domin mayar muku da tsofaffin kasusuwanku na kallo da na saurare zuwa cikin wayoyinku na salula ko a cikin memory ko ma a hard drive. Ina waɗanda suke ajiye da kasusuwan ɗaurin aure, suna kuma wasu muhimman tarurruka. Ku tuntuɓi kamfanin Gobarau TV domin mayar muku da waɗannan kasusuwa a cikin wayoyinku a cikin farashi mai sauƙi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 080064000854 ko kuma ajiye mana saƙo a manhajar WhatsApp. Gobarau TV muna mayar da kasusuwan rediyo da kuma na bidiyo a cikin wayar salula, a flash kuma a cikin hard drive.